Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Na saka rabbana fara shi ke banyi ko na baitoci. Wanda yake nufa in gware da rabon ma a dole sai mun ci. Jallaba mallaki Shamsu Nasir ne kane ni in kunci. Rabbi tabara ya fankure na gata an gurin bayi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Gara salatuka kun Muhammad bai gajiya da mu naji. Abban Zahra shi yake magance min duk burji. Halai da sabon sakan al'umma sun shige joji. Sun rike rabbi nan duniya sun sauke dukkanin nauyi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Aminu SP angon amarya kenan so akwai daɗi. Ga kwa lokaci tun da buri ya cika zambaje kundi. Kwai rage kawari tun da shi ya ware darajarsa kwai faɗi. Sadiya amarya ta ango kenan lokaci yayi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Nai muku tambari ga wata ga zara jikin ku kwai haske. Aminu SP angon amarya Shamsu na zo na mata ke. Baka da aibu to kaga kowa za ya taba ka kwai sake. Sadiya kin yi datan masoyi Aminu na kidan yayi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Laila da Marjanan ko a tarihin so kun zamo farko. Sadiya ce amarya masoyi Aminu na ta ɗauko. Je ki gidan ki hakuri na shaidi zaman ku zai karko. Aminu SP angon ki zai sauke miki dukkanin nauyi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Aminu SP yau ga ka kai da gwadar ka akan ka ta jure. Kai ne ta riga ta shirya a gidanka a yanzu tattare. Ba ta da ra'ayi wanda ya wuce naka a so ku sha more. Sadiya je gida nan mijinki ki zauna banda juyayi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Mai asali ce mai tarbiya yar manya kan ta ba gyara. Kyauta nufa ga kowa ya nemi ki shaidar kin wuce saura. Kila da bibiyayya gurin ambanki amar sikin tsira. Ba ta baba komai kace mata ango ta yi sai ta yi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. Aminu SP sannan ka ingarma dawi su jangwarzo. Ango na amarya aran auren karkan mu domin zo. Baba da fargaba kanka angon amarya Shamsu na wanzo. Ba a gidanka ba har anan waje alkairan ka doka yi. So da amana aure na kauna yau aka daura domin so. Aminu SP ango amarya Sadiya lokaci yayi. An ɗaura auren kauna amarya da ango kun zama. Kun ce ta buri kenan maikin kwari ya sallama. Daɗin zama zai fi ku koyi na halayyar da mu. Sannan a fannin kauna na yarda ba a gangamo. Sadiya ke ce zara kalmar ki sai kin sarrafa. Shirin sharewa hayankin ya zazzabo. Tsafta ki wasa shinki zai fara a in ya nufo. Na san kin fara gun girki da ki zai yi kafin
zan